a saka su hadda barrama garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun ya Allahu gani na sama yabon Aliyu bayyama gaddaɗan fasaha wake sahibul layma shawaliyu Tunuga gata mu daga Fatima garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun ai gangan jiki ado na ruhi ruwa adon take shi ko kunu kuce kumba tamfara adon buka ni Aliyu ne ke mun duk abun da nan nema garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun a yafarin sadauki na sa'i da sahibul lehma abin fatiha na Fatima ce guda ga Fatima sa'a sun kashe ku na gana da da barrama garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun shi san ka ya zamo alheri garin digata mu a san ka shehu komai na buɗa ka rufe na samu dan sarfutu da ɗan arziki gaban ma garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun da san Aliyu ne nake yin duk abin da na zaba shine ya zama adona abin batula ba wai ba kwaso shi bai na dama na nafisa sahibul lemma garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun ku masu kulle ku daina ku kama soyayya da shi adon muridi hidima kuna ta jayayya ko fage munafuci don mu kansa zai koma garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun tunanar ku ne cikin Shehu Aliyu babatun canji shi ne gani da ji Shehu Aliyu shi kamun daji a cikin sana ka gara min kiri rage rigi garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun mu masu son Aliyu mu dage mu bar munafuci mu ta so da gaske mu bar waiwaya mu daina ce son Aliyu son duka ne adini na barrama garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun nan zan tsaya masoya a yabon Aliyu zan zaki abin barhama wanda ya zan kofa adon daki ci gaba ne bani da mai bani sahibul lemma garkuwa adon yaƙi shawaliyu mun gode shawaliyu Tunuga mun saka batun ku doktor ni cikin Shehu Aliyu ban buɗan birki na haukace cikinsa ku gane fashi ga mun